karfi muka zo Kano ajanda ga abba ga sai komanda an bajar Kano ku shaida ga abba ga ga ataka komanda a kanan mu ga defender ga abba ga komanda ga abba ga komanda ga abba ga komanda gari shi kawai saran ga abba ga ga fari komanda tal babu misu da hoda ga abba ga ga farin gwamna wanda bai mulanda mai tsayawa kan ayyuka a ida ga abba ga yan adawar komanda mu ku zo muna da shaida ga abba ga ba batun wani komanda ya sako bula da hoda ga abba ga an kinin komanda mu sai yan Kano ajanda ga abba ga Sule zai shiga komanda wanka ya dauki soda ga abba ga kasa komanda gona na toma ne ku shaida tunda mun dauko bai dukan mu ida ga abba ga ga na komanda jumalawan kafa ga komanda ga abba ga masu kyautar gado kawai a bada ga abba ga komanda balarabe farin gwamna balarabe da ka taba mutuncin ka da ya zube da garkiya da karya muka rarrabe kwalliya kawai ku daura ta a gwandabe hudu sau biyu a hirma mu da tuntube bakin su taulatan kan haka mun kwabe ku tausaya wa kabeji da ya ribe yana bagan taguwar ta kwabe kamar talasilan gara a gwandabe murtala da abba kabir sun sabe da abba popular ba tuntube Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba popular a Kano a murkushe mai tankawa Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba ga kuma inda ga abba ba su tankawa ne ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba yanzu kar ta san kar ake bayani an saba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba mai kare ka makaran ka da musa bata hango ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba in kanawa sun tabbatar da gwamna sai abba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba in ka ce dodar sai tunan bu gwamna sai abba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba tun daga dubuti gwamnan nan komanda ta yi riba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba masu kuren taba gwamna abba lamba ta saba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba ga komanda ya azo ubanku za ku ciyar ruba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba murtala dan sila ga arabe kamar ayi wargi ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba kai kadai ga ya kwanta ba ka zami mai lamba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba abba tuta ya mutsula karka zo ba daidai ba Allah maimaita gwamna Allah maimaita abba murtala dan sila ga murtala Silagaru natsuwa ta bi jiki ga mai kula Silagaru yau kanawa duka mun ka walwala Silagaru yanzu wanda buti gwamna murtala Silagaru ga difenda kun abu murtala Silagaru su siri sai an bar su sitila Silagaru wanda ya ja kuka ja ya wanzila Silagaru ga komanda ga abu murtala Silagaru dukkanin kuri'a za mu dangwala Silagaru hawa biyu gwamnan Kano hawa biyu Gwamnan Kano hawa biyu zaɓin Kano hawa biyu Sabon Kano ya mu je jagoran Kano hawa biyu Gwamnan Kano yunkura AKY Kano hawa biyu Sabon Kano yanku ai rabbi ya yadda kai hawa biyu Gwamnan Kano murtala ne da mutum ka ga kuku biyu Sabon Kano ga sunan yankishin Kano biyun biyu Gwamnan Kano dole masu adawar ku su dare biyu Sabon Kano sai Tinubu sai Abba Kabir gwamna Tutayen yar manuniya ta kuma ta nuna APC al'ummar Kano nan suka amfana Tutayen karkara da birnin mu biyo murna APC mun yi alkawar tuntun ya zauna Tutayen sai Tinubu an daina batun sauna APC al'ummar Kano Abba Kabir gwamna Tutayen shugaban kasar ta mu kwararre na APC ga shiga farin gwamna gaban gwamna Tutayen ga
daga tambura ko daga rarana. tuta yau Sakon na juma ne masu kashin tauna. APC Da wannan juma ta tabbata gwarzona. tuta yau Ciyaman ɗin kaba mai mana komai na. APC Ya ce miyo kiɗan abba kamar gwamna. tuta To yau na wannan juma dirka, mun ga ƙoƙarinka. Na wainiyar kaɗanka, ka shirya ni tsoka. Da gaske zan taɓo ka, gwamna na ganinka. Lawan na juma, an gaida lawan na juma ɗan kabo. lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo Tunda kana kula mu duk wanda yake taɓa kamar rabo. lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo Wake musanta ɗan garba yana mutunta 'yan kabo. lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo A irin kiɗan ka sai na yi wani kwance-kwance na zubo. lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo Ga baitukan ka na yi su zibi-zibi na zuzzubo. lawan na juma an gaida lawan na juma dan kabo Popular fo, abba popular fo, abba. populous po abba populous po abba Na ji daɗin shi a gari kubar na saba. populous po abba populous po A abba firgicin risi teku ba jira sai ɗiba. populous po Aka. abba populous po Ga murtala nan ga abu babu mai kan ba. populous po abba populous po Ga abu ga komanda. sassafula ajanda Sai abu popular fo ra'ayin Kano muradi. ga abba ga komanda Su sassaful ajanda. abba populous po ra'ayin Kano Na ce muradi ga abba ga komanda. Su sassaful ajanda. Sai abba popular fo ra'ayin Kano muradi. ga abba ga komanda Na gode. abba populous po ra'ayin Kano muradi Kololuwa ka dama mana wayibin tabara. ga abba ga komanda Riko muke ka kama mana dan gudun larura. sassafula ajanda Albarkacin ma'aikin ka da shi muke gadara. ga abba ga komanda Mijin Khadija manzon mu da yayi hadin fasadi. ga abba ga komanda Su sassaful ajanda. abba populous po ra'ayin Kano muradi Ka titi to ka titin ku jihar Kano ku auna. ga abba ga komanda Ga abba ga silan garo sun rige su fana. sassafula ajanda A kanan mu mun yi sa'ar da mutu gami da gwamna. ga abba ga komanda Birni da karkarawar haka su ake ta taɗi. ga abba ga komanda Su sassaful ajanda. abba populous po ra'ayin Kano muradi Don an fi son kwararre daga ɓangaren siyasa. ga abba ga komanda Ga abba ga silan garo tambaya da amsa. sassafula ajanda Dan abba shi karimi ne bar gini ya rusa. ga abba ga komanda Kuma ga murtala a dama nasa an kure nishadi. ga abba ga komanda Su sassaful ajanda. abba populous po ra'ayin Kano muradi Wani dai tara-tara alayi ya kure matsula. ga abba ga komanda Ya faɗi nan ya koma can ya shige jalala. sassafula ajanda Saura girin a take wasa ya kori gola. ga abba ga komanda Risi kana cikin tasku da an buga ka faɗi. ga abba ga komanda Su sassaful ajanda. abba populous po ra'ayin Kano muradi Ya za a je zubin kankara ba sanin siminti. ga abba ga komanda Risi ya ɗauki jirgin kwali yana salati.